da za a bi amma wayannan mutane sun nuna cewa su ba za su iya tsaya da kafarsu ba sai dai su koma wani guri wani yi musu wanda dai ya Allah da kwankwa cewa shi zai bashi mulki ya baro kisa na ga ma sun fada rami gaba dubu mu abinda muke cewa shine mai girma gona ya girma ma jahar Kano mai girma gona ya mutunta jahar Kano mai girma gona ya dauki kujerar gwamnati ya bawa Dr. Nasir Yusuf Gawuna kaga wannan kujera da ba Gawuna kujera ce da ya saka ƙwariya a gurbinta al'ummar jahar Kano Gawuna suke bukata saboda halayyarsa da dabi'unsa da mutuncinsa da karamcinsa da zumuncinsa mutum ne mai hakuri mai girma ma jama'a mutum ne mai girma ma dattijai amma fa suna cewa wannan zabi na gwamnati ya janyo ake barin jami'ar APC ita mai kamarmari babu wani mutum daya da ya gaya ma dalilin bawa Gawuna ya fita a'a yana ana gaya ma dalilin takara suke nema ba Gawuna ba har yanzu babu wani mutum daya da yace Gawuna bai masa ba ko kuma an masa laifi suwaye masu neman takaran ne ga inuwa waya ga AA Zaura su suke neman kujeran nan ai su kuma wayannan mutanen ai abin da suke nema daban ya ban hada kujera da kai ba za ka ji wani abu a ranka cewa dan ni ka fita har yanzu su ma ƴan adda ƴan mutanen suka fita suka bar jami'ar APC ba su ce sun fita dan an bawo Gawuna ba a'a sun fita domin bukatar sa takara mu kuma abin da muke cewa shine takara kai ta inda kake ba wanda suka taimaka ba su yi kowa komai ba mai girma gona ya ba su dama abinda muke so mu sheda maka cewa shine abinda suka yi shi za a yi musu can da suka koma ba za su ci zabe ba za mu ci zabe mun kasa mun tsare muna da shugabanninmu da muka tsare ƴan takarkara mun da suke da mutunci suke da karamci suke da zumunci uwa uba tunda aka tsare da Dr. Nasir Yusuf Gawuna da Commander Mutarasu Lagaro ake tsardaye din jami'ar APC ta yi kanshi ya zuwa wayewar garin yau duk wanda yake jami'ar APC da al'ummar jihar Kano muna san barka cewa mai girma gwamnati ya ba da ya sa ƙwariya a gurbinta kowa ya san baro jiburin wajen alkhairi kowa ya san baro jiburin wajen aiki shine sanatan arewacin Najeriya ba sanatan Kano ba ba sanatan Kano ta arewa ba sanata na arewacin Najeriya gaba ɗaya ne duk arewacin Najeriya babu wanda ya kai baro jiburin aiki a majalisa da gida da haka abinda muke so mai girma gwamnati yi mana mu al'ummar jihar Kano burinmu mai girma gwamnati abinda yi mana mu gode masa mu sara masa mu girmama shi domin ya bawa da Nasir Yusuf Gawuna takara Gawunan nan da kake gani shi al'ummar jihar Kano suke nema saboda girmama jama'ar sa mutum ne wanda yake girmama kowanne bangare na bangaren addini kaga bangaren izala bangaren tijaniya bangaren kadiriya ko ina yana ganin girman sa kuma shi suke yi uwa uba mai girma gwani mai girma da Nasir Yusuf Gawuna shine mutumin da yake tawakkali ga Allah ya bawa Allah komai da haka mu a ra'ayinmu shine mai girman Kano mai girma gwamnati ya girmama mu ya girmama jihar Kano ya yi mata abin da take so ya bawa Barauji burin ya bawa da Nasir Yusuf Gawuna da Mustala Commander Sulagaro saboda